na je san bisa na kwana can, da budurwar ƙauye, wanda na je hannu tara ne zaune, da budurwar ƙauye, wanda a sa mana musa cikin wando, da budurwar ƙauye, wannan ruwan zafi sun kone ne, da budurwar ƙauye, wanda a bani ruwan batir in sha. Sabon labari sai ku bi wani ku sha kanin zance, wani abu ya faru ya sa da wuya dan alhaji ummance, da wuya da azaba ga wala ta sa zan kurmance, komai da ya fara aiki sanadi ya budurwar ƙauye ce, da budurwar ƙauye wannan na rinka fitsarin makwance, ko nai kwana 75 haka ni ban karya ba, da budurwar ƙauye, wannan na je san bisa na kwana can, da budurwar ƙauye, wannan na je hannu tara ne zaune, da budurwar ƙauye, wanda a sa mana musa cikin wando. Asali na ƙauye ni ban raina mutanen ƙauye ba, to amma da dalilin yin waƙar ba wai dan san rai ba, kuma ban yin jan'in mata dan ban san halin wasu ba, sai ku bi na a sannu ku ji labarin ya yake dan a gaba, komai da faɗa maku yanzu ni ba zan boye ba, dan abin da ta shuka har abada ni ba zan manta ba. da budurwar ƙauye, Wannan na je san bisa na kwana can, da budurwar ƙauye, wannan na je hannu tara ne zaune,